alhamdulillah. Wayo. Yaro, Wayo. me ke faruwa? Yunwa nake ji. Yunwa nake ji. Kana burni kana jin yunwa yaro. Na yi baran na zaga ban samu ba. Wayo. Sha Allah ba za ki kunya ba. Inda kai almagiri. Yunwa nake ji. Yunwa nake ji. Almagiri bawan Allah. Nawa ne wannan? 1000 ce. Sai ka ɗau naira 50 ka kawo mana shangi muna nan muna giran ka. Ta. Kai sauri fa kai akan hanya muke. Kai gibi shaɗi. Ya? Wala kake anan tun nazo ne? Wallahi jagbo wani bawan Allah muka samu wani almagiri. Sai muka he masa sai muka ga iya kuka sai ke yunwa zai kashe shi. Sai muka he yaro to ga naira 1000. Ka je ka samu shangi ka dau naira 50 ka shi abinci ka kawo mana ragowar shangin. Shine nan muke gidan sa nan wurin. Yaro kin yi wauta. Ya kisa baci san burni ba? Yaran burni. Ai yaran burni barayi ne. Barayi? An gaura in kwana ba kai anan. Alkur'an aradun Allah yaran nan ba zai dawo ba. Kawai kin tabka daya asara. Asara? To, no kika ba. Kai almajiri ne fa ba zai iya iskanci ba. Ai ko kwanan ba. Aradun Allah. Burni ba ka ce ma kai ba ka ce. Wai baka ji sunan ba. Burni. Hai. To aradun Allah akwai burni ma a wayar take. Kai amma ai hani masalla. Hai. Ina yi. Nan yayi. Mu bi shi. Aradun Allah mu bi shi. Kai amma na samu wannan yaron wala. Aradun Allah sai na kwantar da shi. Wai har yanzu yaron baki ke dahi bane ne? Aradun Allah na gaji shi. Hai. Ya zan he dahi yara kamar su ɗaya wajen su 1000. Yo kai na bonda bonki. A burni ba ko kala shi an shi wallahi to barau ne ya shi. Hai. Amma yaro na ya tahi mu daga aiki. Arado. Kai ma yunwa kake ji? Ka habin da zai akwai wani makohai da nake gani a hannu. Assalamu alaikum salamu. Dan girman Allah ku taimaka mu wallahi Allah yunwa nake ji tun jiya ba. Shine arad shine wallahi ba ni ba. Kai yin tara da bumu. Wallahi ba ni. Iskancin ka yayi yawa. Kai a burni akwai barayi? Wallahi kake ji ma kake dan ka shagya wani wake. Ina gidan mai garin ku. Wallahi ban san gidan ba. Ubanki shige mu tafi. Aradun Allah kana hija ina fasa maka kai. Shige mu tafi. Shige. Ebe ta kan hija. Ebe mu je. Magani. Sai 30 ko? Muje. Za ka shi ba. Muje. Ai ka shi ubanka wallahi. Aradun Allah ya kashi. Za ka shi ubanka ina ne makarantar ku? Burni ma akwai jaki. Kaga kalmagiri za ka shi ubanka. Wallahi Allah na rantsa ni girman Allah. Kai. Na rantsa ni Aradu kai. Wallahi Aradun Allah. Gangan ka da sake haihuwa. Aka yaran burni suke Aradu ba ka mata kai. sai mun kai ka wajen mai garin ku. Malamin ku wallahi Allah Tuguna. Aradu Allah gogon ka zai sake haihuwa. Kana so mu baka yanzu abun da za a yi. Sahi ka je ka kira mana malamin ku muna gira. Muna giran. Sauri ka kira malamin ku muna gira ka ci Ka hi ubanka. Tunda ya ce mun je tare malamin zai da ke shi. Kuma ya zo da naira 1000. Mu tsaya annan malamin ya zo mu mai bayani don Allah ya baka kuɗin ka. Kaji hegiya shi ake cewa wai Aradu Allah ba ni bane. Ai na so ka hehi. Kira malamin ya shi. Aradu da hede gwaggwansa sa sake haihuwa in tana yi. Abun ma akwai jaki. Hai. Hai jauro. Aradu Allah jakin da ya kohi. Kuma wallahi auren. Hai. Ila. Kaya mun da jaro. Tunda ba wanda yake gani mu kawai mu tafi da jakin mu a bakahin 1000 mu. Aradu Allah ka zai. Kauhe. Muna zuwa mu he kasuwa muka je muka siyo. Mu je. Jauro. Aradun Allah shi zo yake yi. Kaga mu tafi da hiya bakahin naira 1000. Korahi mu tafi.
aradun Allah kizo yake yi. Kai jaki ma birni haiwa yau ne da hi? Kai! Aradun Allah kizo yake yi. Ka san me? Turai. Ya? To. Akwai wani mai kosai a kan kwana. Mu je mu samu mu lallaba shi mu yi kamar muna da kuɗi. Idan muka hihen faɗin he ban da lafiya. Akwai yagi a wajen? Akwai yagi. Za mu dango liyaji. Yadda ranmu yake so. Ka san birni, a birni idan kana yin kosai sai a tura ma kwanon a hei ɗibi yadda ran kai ke so. Dangwali da kanka. Dangwali da kanka yagi. A shan ko yagi ya ɗeba ma. Ya ɗeba ma can.